Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Viewers, barkamu da warhaka, da fatan mu ne lafiya. To a yau ne zamu yi shirin naku yanda za ku yi katin aure na rubutawa na wanda hannu ke rubutawa. To mutane da yawa sun tambaye mu akai, to yau zamu yi bidiyo akan shi. Gaskiya application ne mai kyau kuma yana da value sosai. Dan application da zaka samu alkhairi da shi sosai, zaka samu kuɗi kuma zaka yi wa mutane kuma zaka iya yi wa kanka. Dan ni ma na ɗan samu alkhairi da shi sosai. To yau zan kawo jama'an mu wanda suke so, suke tambayan mu kuma da yanda za su yi, kuma yanda za ku yi, duk yana cikin application ɗin. Da application ɗin ba zai yiwu a yi a waya ba, to amma yanzu mun samu sauƙi. Application ɗin muna yin shi a waya, kuma muna komai a waya, muna saving ɗin shi a waya, muna komai. To yanzu zan mana show yin ne yanda za mu yi aiki da shi. Kuma application ɗin za mu ajiye muku shi a comment section namu, za ku je ku ɗauka in so ku sauke shi. Farko za ku shiga application ɗin haka. In kun shiga application ɗin, sorry muna cikin. In kun shiga application ɗin, wannan ne haka fuskan application ɗin. In kun shiga haka ne fuskan application ɗin, to za ku shiga waje mai plus nan tsakiyan nan. In kun shiga haka. Are you prepared for what's coming? Wannan talla. Economy, the shift in the world, and let me ask you this question: with the changes coming, is it? In kun shiga ga, yau na ku yi kusa suna, to yau ku kusa suna wanda za ku yi bidiyon, ku kusa sunan ku. Ni zan sa suna haka, Aljarawi. Sai ka danna sites nan, akwai YouTube, akwai Instagram, akwai TikTok, duk inda kake so ka sa bidiyon. To mu bari mu zaɓi YouTube haka. Mun zaɓi YouTube, sai ka shiga haka. To kana shiga zai nuna maka ciki haka. To idan ba ka son amfani da background na farnan haka, ga wani background nan. Colors, ka zaɓi color da kake so, kowane color kake so ka zaɓa. Mu bari mu sa wannan color. Ka zaɓi wannan color, in ma background na waya, in kana son image background ne, in kana da wani image za ka sa background haka, za ka yi selecting haka, sai ka shiga. Sai ka ɗauki hoton da kake so ka bari ka zo ka yi paste nashi. To mu za mu yi amfani da wannan background ɗin. Ga wajen sticker, duk sticker da kake so ka sa ka yi amfani da shi, duk za ka yi amfani da shi a nan. Ga wajen text, ga alama haka, sai ya rubuta the families of, ya kai bari mu gwada su haka gani. Mun sa the families of. Ga wajen da za ka zaɓi style na rubutu, kowane kalar rubutu kake so da yanayin yanda zai fita maka, bari mu zaɓi wannan haka. Ga kalan yanda kake so rubutu, in ja kake so, in ma mene duka ga su nan. Mun zaɓi ja. To ga sites, kana son su yi manya-manya ne, in ƙanana-ƙanana ne, in yaya ne, in kana so ka rage su ne haka, in kana so ka ƙara su ne ma haka. Duka sai ka yi marking good haka nan. To a nan wajen, ga wajen hand ɗin nan, wajen hand ɗin nan za ka taɓa, zai nuna maka hannu, ka zaɓi hannu, in hannu kake so, in ma me kake so dai duk ga su nan. Sai ka zaɓi hannu haka, sai ka danna. Ba ka taɓa hannu ba, sai ka yi play na bidiyon za ka kalli yana rubutawa. To shi kenan, kun ga yanda ake yi. In ma music za ka zaɓa, ga wajen zaɓin music, sai ka danna ka zaɓi music a cikin library ɗinka, in ma voice za ka yi, duk ga shi nan, sai ka zaɓa. Nan wajen shi ne wajen play. Kun yi play haka, ga wajen saving kuma a saman nan. To mun gode, mun gode da kallon shirin. In ba ka yi subscribe ba, ka je ka mana subscribe, ka danna mana liking, ka tura abokananka su ma su ƙaru da shi. Thank you, na gode. Daga Borno Daily Tricks.